maskalo ga wata dambanan ta zo tsakanin dan mawuri da shida bawon zamani dan mawuri shine daga bangaren kudu barau kula sai kuma dan bawon zamani shine mai kula daga bangaren arewa to ga dai sunan laburi ya kusa musu usur suna tsakiya zare sabon dan mawuri da shida bawon zamani والله قاعد يسند وانا دمي دموري دشيدا باقون زماني كنا سكي زريس شكرا مقدو قاعد يسند وانا دمي Kalau gadis nan senang sekian dari hari yang sudah sakane corona virus atau nak alih sida bahagian atau mama gadis nan senang sekian dari orang ini kerja terkini alas kaya ibadah aku mampu bantu alas kau dah.
wannan dambare da kuke gani ga dai san suna tsakiyar zare wallahi babu wata mamma ya tsaci corona virus ya dauke shi amma ya kauce da ne sa suna da to gade na dauko kidan coronavirus ya fara motsawa shi ma dai gade san sa yake zare to wallahi ga dai sunan dai wannan dan dai suna da kare kamar yadda kuke gani dai wallahi babu wata mamman ya rikita coronavirus wallahi ga dai nan babu da bada mai kenan wannan dan dai wallahi coronavirus ya zuga da gudu ya ji jiki wallahi ga dai sunan dai wannan dan dai wallahi babu wata mamman ya kori yana ta da karkasar coronavirus wallahi ga dai sunan dai wannan dan dai kallo kamar yadda kuke gani ga wata damban nan ta haɗu tsakanin shagon dada daga ɓangaren kudu shi ne mai gajeren wando sai kuma kuturuna daga ɓangaren arewa shi ne mai dogon wando ga dai sunan lafiri badaru ya fura musu osir ya ba su fili suna tsakiyar zare rauni karaya targaɗe allah shi ya yi faɗuwa kuma ko ba ta zo allah shi ta wata ga dai sunan masu kallo wallahi ga dai sunan suna tsakiyar zare kamar yadda kuke gani dai tsakanin shagon dada da shi da tuturuna shagon dada shi ne mai gajeren wando sai kuma tuturuna mai dogon wando daga ɓangaren arewa wallahi ga dai tuturuna nan na gudu to ga dai sunan dai sun yi rago-rago dai wallahi shi kenan shagon dada ya buge tuturuna